Hello mata, idan na ce muku hello ku bi ni ku ce hi. Ga wani sirri zan baku, kada ku sake ku bari mazajen ku su ji, kada ku sake ku bari maza su ji wannan magana. Wannan tsakanina ni da ku ne, sirri ne zan baku fi sabilillahi. Mata, kun san dai na dade ina ce muku ku garzaya ku bi kayan matan wuri. Ba bin kayan matan wurin ba. Kin taba siyan kayan shi? If not, ina so ki garzaya ki bi shi yanzu ki siya wani sabon product din shi da ya zo da shi. Wato idan ke budurwa ne, kin dade Allah bai kawo miji ba. Akwai wani product in kayan matan wuri wanda ya kawo sabo ne yanzu zaki hada shi da lalle ki kunshi. Kafin nan wannan kunshi ya fita, God will bring husband no kuma nagari insha Allah. Matan aure kuma ba a bar ku a baya ba. Ina ƴan matan nan masu kwace muku miji, ku garzaya ku bi kayan matan wuri kuma maganin su.